almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting din, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode, sai anjima. Ce jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu samu muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jarumar Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa me ce, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano Sadiq Sani Sadiq bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗin sa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting din, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode, sai anjima. Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu samu muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jarumar Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa me ce, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗin sa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting din, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode, sai anjima.
Martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu samu muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kano, inda ya bashi kuɗin wani aiki shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗin sa shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsa a ƙasan wannan posting din, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai anjima. Jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu samu muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗin sa shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsa a ƙasan wannan posting din, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu
ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi mun gode sai an jima. Tarkani wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin za mu samu ku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani jarumar Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece wanda da aka yi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane ta bari ta ƙara murmurewa amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano Sadiq Sani Sadiq bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kano inda ya bashi kuɗin wani aiki shi kuma bai aikin ba ya nemi ya bashi kuɗin sa shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsa a ƙasan wannan posting din suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi mun gode sai an jima. Martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin za mu samu ku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani jarumar Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece wanda da aka yi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane ta bari ta ƙara murmurewa amma sam ta iya. To duk ran dai da farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano Sadiq Sani Sadiq bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kano inda ya bashi kuɗin wani aiki shi kuma bai aikin ba ya nemi ya bashi kuɗin sa shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsa a ƙasan wannan posting din suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi mun gode sai an jima.
Fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin za mu samu muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan da tana ɗorawa a social media ta bari sai ta murmure Allah ya tahi ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani jarumar Maryam Yahaya ta yaba tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa me ce wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai bane ta bari ta ƙara murmurewa amma sam ta iya. To duk ran dai da yi farin me shi. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Anan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen jarumin nan na masana'antar Kano Sadiq Sani Sadiq bisa zargin sa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood inda ya bashi kuɗin wani aiki shi kuma bai aikin ba ya nemi ya bashi kuɗin sa shi kuma ya hana yi. Producer bai kasa a gwiwa ba inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsa a ƙasan wannan posting din suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka anan muke zuwa mu ƙarshen labarin namu idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka.